an yi dangin homo yana nufin human kala irin su homo erectus, homo floresiensis, ga su nan. Amma shekaru 400 da suka wuce an samu ɓullar wasu sababbin nau'i na bil'adama wanda ake kira homo neanderthalensis. Su homo neanderthalensis ko kuma neanderthals su wayansu mutane ne wa'anda suke amfani da wuta, suke yin abubuwa da irin namu. Kuma a ku manta wayancan nau'ikan mutanen da suka rayu miliyon shekaru da suka wuce da wayannan da suka samu shekaru 400 da suka wuce, don an tabbatar da samuwansu ne ta hanyar samun kasusuwansu da aka yi, wanda kuma an yi amfani da fasahar carbon dating wajen auna adadin shekarun da kasusuwan suka yi a guraren da aka same su. Bayan shekaru 100 da samuwar homo neanderthalensis, an samu kuma wasu sababbin mutane wanda ake kira homo sapiens, mu kenan. A kimiyyance an samu succession tsakanin nau'o'in bil'adama na mutane. Misali, wa'annan suna rayuwa sai wa'ansu su tsoro daga cikinsu sai wa'ancan su kare, amma wasu lokutan akan samu nau'ika daban-daban suna rayuwa lokaci guda. Misali, homo sapiens sun rayu tare da neanderthals sun rayu lokaci daya. Su neanderthals mafarauta ne, they are aggressive. In fact, mun da su mun sha fafatawa, suna cinye mazan homo sapiens, sannan suna mating, suna maida matan homo sapiens matansu. To competition yasa shekaru 40,000 baya da suka wuce suka kare babu su, sai homo sapiens. Su ma homo sapiens sun ma kaso ne. Mu da muka rage yanzu muke nan mu kadai, mu homo sapiens ne, modern man. Kuma mu homo sapiens kamar wise man a cikin modern man. So wannan ita ce shimfiɗar mu ta yau. So idan kuna da wata tambaya saka a comment section, daga kan wannan za mu faɗaɗa. Last dan buzu shine sunan nawa. Ku jira bidiyo na gaba gobe insha Allah. Na bar ku lafiya. Baba, ina cikin matsala fa. Yarinyar da nake so na ban matsala fa. Kai yaya haka? Ya labarin zai zo yanzu ya kasance haka? Ba za ka gane ba. Ni ma kaina abinda take ban gane ba. To, tura mun hotonta. Dama ni ma na juma ina so in ganta. Duba WhatsApp ka ganta? Chap, rikice. Ya dan buzu. Yan uwa in mun fahimta duniya da muke cikinta dole ko